Mabesi. Bari weekend idan mazan kanurai suka ga mace. Irin kyakkyawa hakan nan ko kuma irin mace mai body din nan yana suke. Ya suke? Ba. Ri kare are. Uba wonderful. Kurang uba kero da kare. Kaina. Nan karo kare da ruma kai rido. Kulawa zai kurang uba wonderful. Lura ki bira ka bira da shawa. Kamana. Ade kai. Lena nan ba zuma mana kai ina ade dunan ko da wallahi. Ba o kai. Mana. Ala na ina so kayya. Ri kurang uba kare galkal. Ala na ina karo. Kuma cip dia. Masya Allah. Tabarakallah. Tum. Wallahi.